farko Farida na san wannan aikin ba zai haifar mana da alkhairi ba. Sunan shi Habib Yallabai, asalinsa ɗan Kano ne, amma a nan ya makaranta har zuwa HN din shi. Duk abin da zan samu a duniya, komai girmansa komai darajansa, idan har ranka zai ɓaci to wallahi ba shi da amfani ba na so. Sadiq kana sauraron High FM? Ina sauraron High FM Yallabai. Ko ta ma'aikacin? Yallabai kana nufin Farida kenan. Yarinyar nan ta shiga raina ne. To ka cire ta tun wuri, kar ka jefa kanka cikin matsala. Hello. Ina lillahi na shiga uku. Idan ka sake wayarta to wallahi tallahi inda kake sai na nemi kana ci maka mutunci. Kira matarka ka ce mata ka sake ta, ni kuma zan yi maka transfer ɗin kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100 zuwa account ɗinka na baka kyauta.